wannan sako ne muka hada gwiwa da ni Mareme Jigiri a sallan kwanaka da Amin ES Bono da kuma wato ES Abdulmunin Tantiri a madadin dukkan gwamna Dr. Nasiru Yusuf Dauna muka ce a gaya muku in wanda ya ce maka ba a yi sanka kai ma bishi da kallon banza idan ba ya rage ka da sauran kwana wanda ya dama fura bai sha ba ya ce maka sai ta kwana kai ma bishi da sai ta yi tsani wallahi kuwa in ba ka ce babanka ne